Sunana Sharfaddin Bature, ni haifaffen jihar Kano ne, sannan kuma ina amfani da manhajar TikTok da Facebook. Baka Instagram haka da sauransu? Gaskiya ba na yi saboda dalilai. Ka san focus ɗinmu shine yawanci arewacin Najeriya. Kuma ka san kowa da irin layin da ya ɗauka. Mun fi son grassroots ɗin, wayanda ba su fahimci ma me social media ba, inda ake ganin ba masu ilimi ne da yawa a wurin ba. Mu shiga nan wurin mu ba da tamu gudunmawa. To in ka kalla Instagram, ka kalla Twitter, za ga yawanci sai kana da basic. Ko da ba ka da cikakken ilimi, sai kana da basic ɗin. To maimakon a ce mun je mun taru a can, sai mu ga inda aka shashantar da shi, kuma shashashin sun fi yawa. To gara mu shiga nan mu ba da irin tamu gudunmawa. Wani saƙo ne ka fi isarwa a cikin wannan manhajoji guda biyu? Irin wayar da kai akan siyasa, ɗan adam ya san kansa, ya san 'yancinsa, ya san yadda zai amfani da ita kanta social media ta hanyar da ta dace. Ta yadda in ka duba za ga asarar da muke financially ma in ka duba economically ake cewar arewacin Najeriya muna wasting a lot a social media. Ko siyan data ɗin nan da time da muke wasting, za ga billions of naira ne daily ake wasting. To amma za ga at the end of the day ba ma gaining wani abu. Kuma yanzu kamar irin su TikTok ɗin nan, yanzu kamar Facebook, za ka yi shigarsa da data da 50 MB na data. Ka kalla abubuwa da yawa saboda hotuna ne da ɗan rubuce-rubuce. Amma TikTok baka isa ba, shiga ɗaya ya ci maka wani abu. So we are wasting, muna investing kuɗi da yawa a irin waɗannan su Instagram, su TikTok, amma kuma ba ma gaining. Kana da wata ƙwarewa ce ta musamman misali a ɓangaren boko ko ɓangaren da ka ɗauka kake isar da saƙonka? Siyasa na karanta a Jami'ar Bayero, kuma ni ɗan gwagwarmaya ne, ina daga cikin memba na CNG, wato gamayyar ƙungiyoyin Arewa. Saboda haka practically da kuma abin da ke cewa theoretically na san wasu abubuwa daidai gwargwado na fannin siyasa, sai nake ga tunda nan na fi ƙwarewa bari in shiga in ba da gudunmawata, kuma dama ita ce ma muka rasa ɗin a arewacin Najeriya. Yaya wani salo kake ɗauka wajen idar da wannan saƙonnin naka? Salo shine bidiyo gaskiya, saboda kamar yadda aka faɗa A duka guda biyu? A duka guda biyun. A Facebook ina combining biyu saboda rubutu ne da bidiyo, tunda su ma sun introducing wannan reels ɗin nasu. A TikTok kuma gaskiya mostly shi ma ina rubutu ko hoto, amma abin da ya fi yawa kusan 90% bidiyo ne. Saboda ɗan adam a yanzu a halin da ake ciki, mutane sun zama 'yan oya-oya. Mutum bai da lokacin karantawa ko ya zauna ya rubuta, ya fi son abin da za a gaya masa kawai ya ji, ko yana tafiya ko audio ko video. Saboda haka salon gaskiya bai wuce bidiyo ba, wanda ake ce mai stand video, kamar yadda muke dinnan. Za ka faɗakar in akwai wasu examples da za ka yi citing, kuma ko wani hoto da zai nuna abin da kake magana, ka kan sa ka faɗakar da mutane ko ka nusashe su. Wannan taro da Africa TV ta haɗa da ita da Nasiha Foundation, kana ganin ka ƙaru da me? Ka ƙaru abu ɗaya ko biyu? Gaskiya na ƙaru da abubuwa sun fi 10 ma, don wasu ma ina rubuta. Ka san duk taron da za a ce an haɗa masu ilimi, ina jin daɗin shiga cikin mutanen da suka fi ni sani ko sanin mu ya zo ɗaya, saboda ba za ka dinga shan wahalar communication ba. Akwai abubuwa da Professor Doctor ya dinga faɗa na yadda tasirin social media da za ka amfanar da addininka. Akwai link da yanzu haka muka samu, wasu ba mu san su ba su san mu ba, amma yanzu mun samu, kuma alaƙar mu za ta haifar da wasu abubuwa na alkhairi a gaba. Sannan kasance ta kanta Africa TV ba mu ma san yawancin manufofinta ba. Yau da muka zauna muka san manufofinta sosai, kaga kuma muna ƙoƙarin yadda za mu shiga mu ma mu ba da tamu gudunmawar, insha Allah. A ƙarshe, wani ƙuduri ka ɗauka bayan ka bar nan a content ɗinka da kake producing a Facebook da TikTok? Ƙudirin shine, akwai wanda ya magana cewar kullum ka dinga kallon kanka a matsayin me kake yi. Yau za ka mutu, za ka bar duniya, in an kalle ka za a ce wata gudunmawa ka bayar, ko kai kanka lahira ma me ka samu wa kanka. So wannan abu ne da ya kamata kowa ma ya kudurce cewar duk abin nan da muke yi na alkhairi mu ci gaba da yi, wanda kuma kake ganin ya saba, daga yau ka ɗauki abin da ake cewa kamar matakin gyarawa. Wannan shine gaskiya babban ƙudirin da na ɗauka.